mu da ke sai Allah ya isa, kuma duk wanda ya ƙara sa ki a fim albarkacin manzon Allah sai fim ɗin nan ya faɗi. Rama, in Allah ya yarda an gama jin sunanki a duniya. Wallahi ke gurɓatacciyar halitta ce a cikin halitta. Ke ba a ba koyi ba ce ba. It's a shame to you a ce kina musulma. Ba ki da wani abun proudin da shi sai tsiraicin ki wawiya da kikiya irin ki. Ni ina kan yi laikin abu in kin saka, amma kin cuce mu. Wallahi Allah ya isa. Wallahi ba za mu taɓa yafe miki ko wallahi. Duk wani musulmin duniya ya miki Allah ya isa. Kin ji kunya wallahi, tsir da halinki. Wanda ya san ni yake bi na ya san cewa ba zan taɓa yin abin nan har cikin zuciyata ba kuma da niyyar, ban kuma saka wannan hoto da niyyar abin da ya faru ba. Asali ma ban ma san ya faru ba sai da aka kira ni aka fara gaya mun cewa ga abin da yake faruwa. Ni musulma ce, iyayena musulmai ne, dangina gaba ɗaya musulmai ne. Ba zan taɓa yin wani abu da zai taɓa musulunci ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mutanen, ko kuma in ce mutumin da ya wannan furicin a ƙasan hotona, duka idan muna bibiyan abin da yake faruwa a duniya mun san cewa muna cikin wani situation yanzu da ake yakar musulmai. So mutum yana neman wani gaba ne kawai da zai samu ya ci mutuncin musulunci, sai kuma kaddara ta fada a kan hotona. Ni ina ɗaya daga cikin waɗanda suka yi ta yakan abubuwan da ke faruwa a Faransa. Duk wanda yake bina zai gani. Ni ba mahaukaciya ba ne, ba ni da dalilin da zai sa in yi supporting ko kuma in bi wannan abin da wancan ya je rubuta a ƙasan hotona. Amma dai kaddara ya riga fata. Duk ma dai abin da ya faru ne a dalili.